wani ba. Wallahi ba zan kwa, da ran tsakin man Allah ba zan kwa. Haka ake yi? Wallahi na daina kawo abinci gidan nan. Tunda abin ya zama ka. Me gida? An daina. Lafiya? To na daina kawo abinci kina ta cin abinci ki ta kata kashi ba wani ganin. Jibiyar da kika zama ka bindiga a gidan da kin cinye ko kukan yaro ba babu hanyar mu. Saboda haka ake yi. Mai gida na ga ba ni nake ba da aihu wannan ba. Allah ne yake bayarwa mai gida. Kawai dai zuwa yin wa'azi. Ba da hudu kan mai tawaru. Ba haka nake. Sha mai wayan magani. Kawai shan gaban guri. Billahi lazi ba ke sama Allah. An dena kuwa. Ba za a ƙara kawo abincin ba. Yan can kwai mai furgan damu. Inda ka san ita ce mai laulayi. Ba ci ba wani. Yalele. Gwada mana. Mai gida zaman ne ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba? To ya kai? Zauna mana. Yawwa zauna. Yo Allah na. To, me ke faruwa ne? Ya kai. Ya kai. To ruwa ga yawo? Ba ran yawo ba. Ba ka ce maka ce ka kai ni asibiti. Da ruwa za ka yawo ko za ka daka? Asibiti za ka kai ni. Na wa ina da kai. Ba maka. San wata bai san wata ba ya sun sharrin mace kuma. Karin tashi. Kalele, da mota ta tabo. Kalele, yau zo. Da mota ta kawo. Wani mota? Babu. Au. Su ma maye. Na zata ko mutuwa zai yi. Ai ba ni nake ba kaina ciki ba. Ai Allah ne yake bayarwa. Me mota ne? Shigo. Yawa, dama mara lafiya da aka ce zan dauka yanzu aka kira na bakin. Gashi nan kai shi asibiti. Ban gane ba. Hannun lillahi. Hajiya.